What? Hey! Kai yanzu baka sani mata aure bace da kake ta dina a hanya mata aure to ni ina ruwana da auren ki Allah na tuba ganin ki ne kinnin shi yasa na biyo ki ko kuma baka san waye miji na ba Allah na tuba na ruwana da mijin ki waye shi a dukan Najeriya eh au tafiya shi kai Mai sona keke mai sa mini kai zai shi zancan mai rabe ma wannan san babi shi matoli na gaskiya ba ni sare shi mai kuskure a gauna shi ke bare shi a bage na so da gauna yau kan mun gabu mun gabu shi ke yar kai baka da hankali yalla wai dan Allah nan annabi ka yi oke ku ne kuke zuwa kuke bin matan sojoji wato ko wanda mata ce kun muku wallahi yalla wai gani ne kamar tana neman almajiri shine wannan din ce take neman almajiri